Ku yi mana like sannan ku danna mana subscribe daga ƙarshe ku danna ƙararrawa. Salamu alaikum, barka dai mai shayi. Barka da zuwa yallaɓai. Yawa ya kake? To ya kana da biredi na da sabis siya kuwa? Akwai shi kwastoma bai kare ba. Yawa da kyau, yi sauri ka yanka min na 700. Sannan ka soya min kwan zabo guda 10. Godiya nake kwastoma, ai yanzu nan zan soya mama har na fasa su. Kuna da kifin gwangwani kuwa? Eh akwai shi kwastoma, guda nawa za a sa? Yawa kar ka dami samun guda 6 kawai ya isa. A baka sauri ka hanzarta ba ka san wannan hadin ba na wani da amarya ne tana jira. Gaskiya ne kwastoma ka ce amarya ta fara jan kuɗi kenan. Wallahi ko kaga wannan din nata ne. Da Allah maza ka hanzarta ka zuba min kabeji, salak, tumatir, kokomba, alayyahu da dai sauransu a ciki. Wallahi kwastoma kayan ganyen mu sun kare amma in ka bani izini yanzu za a je a kawo. Me zai da jira a je a kawo mana faka ina jira. Yawa kwastoma an kawo har ma an zuba. Yawwa ka kyauta da Allah maza ka haɗa min kayan nan wani ka san mata ba sa jira ba sai bata laifi kar ka da buku stoma yanzu nan zan gama ayi. Yawwa kwastoma an kammala amma na kasa sashi a cikin plate ɗin fa. A haba kai wani irin garwaye su ka dada shi sosai mana zai shiga yi. Yawwa ya shiga. To yanzu ka ga duk wannan ba siya zan ba kawai na yi haka ne don gwada ga ka iya suya. Kada ku manta, ku yi mana liking, ku danna mana subscribe, daga ƙarshe ku kaɗa ƙararrawa.